an kona gidaje, an kona masallatai, an kona dukiyoyin mutane masu shaguna. Akasarinku harkan kasuwanci da rayuwar kuke yi, kuma a ganin haka kun taimaki al'umma, kun ɗauke mutane suna aiki, kun ɗauke mutane, ku kada naku, kun samo abu mutane don su ji daɗi a rayuwarsu. To kuma shi kenan sai mu bari wasu tsirari waɗanda ba su da gaskiya, ko mutum ya ƙi ko ya so. Harkar sarauta ana yin ta, kuma ana yi a fita, ba wanda zai tabbata a duniya. Kuma in ta wuce shi kenan wani ya zo. Gida guda ne, a gidan nan akwai waɗanda ba su ma yi addini ko na kirista ko na musulunci ba, sun yi sarauta. Akwai waɗanda suka yi musulunci, kuma daga ƙarshe wanda ya zo ya karɓa daga gun musulmi kirista ne. Waye a cikin musulmai da ya zama sarki mai tangale ya kwantar da kiristoci ya yanka, ko ya ce ba za a yi church ba, ko ya ce ba za a je a yi harkar kasuwa ba? Ai bai isa ba ko? Babu. To mai tangale a audu mai sharu da ya mutu kwanan nan shekara 20 yayi, musulmai nawa ya kwantar ya yanka? Musulmai nawa ya kora a ƙasar tangale? Musulmai nawa suka zo harkar kasuwa suka mai da tangale gida suka zanna, ya kore su? Babu. Nemo su ma ya ce su zanna, don zaman baki shine ci gaban gari. To kuma shikenan yau Allah ya masa wa'adi ya tafi, don kawai za a ɗauko magajinsa, shikenan wasu sun je sun shigo kora a cikin fatar awaki. Domin 'yan siyasa ne suka shiga harka na gidan sarauta domin su biya bukatansu kawai. Na tambayi kiristocinmu, gashi na Pastor Solomon yana nan, na tambaye su, shin Christianity ya faɗi haka? Ko ku an yi shawara da ku? Ko ku da sanin ku? Suka ce a'a. Na tambayi limamai a nan, duk da nasu nemi taimakonsu ne da sarakuna domin a dakile kar a yi ramakon gayya. Kun sani, kun fi ni sani ma wasu. Duk local government nan ba inda ba tangalin ba. Kuma mutum yanzu in ya jo daga Yamaltu da ba, ko daga Funa Kaya, ko daga Nafada, ko daga Dukku, ko daga Gombe, ya ce zai tare batangale ya kashe saboda kawai an kashe masa wani ko an ƙona dukiyar ɗan uwansa. Tumfure kawai in aka tare yanzu guda nawa za mu kashe? Tumfure kawai. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk wannan sun manta. Kuma ban ga ta inda aka karya doka ba. A tsarin Najeriya, duk da ka bar kabilar ka kashe ka yadda ka zama kai dan Najeriya ne, to maganan kai dan Najeriya na ya fi wani kabilan ka. Babu kabilar ka, babu wani addinin ka, ba dokar da ta ce sai kana Kirista ko kana musulmi kan ka zama shugaban kasa. Babu. Ballantana kuma wani sarki ko dagaci ko hakimi ko wani mai unguwa. A yanda ake ciki yanzu, sarkin ma fa ko tubali ba zai iya sa a gina ba ko a rusa. Kawai martaba ne na mutunci, ko ba haka ba ne? Babu wani dalili na yin fada a tsakaninmu, kuma mu yan uwan juna ne. Mu yan uwan juna ne. Ku kun fi ni sani, kun san zama mu da ku. Gidan kakana gabar da yamma da kudu da arewa da mu duka yarwa ne muka zana da su. Gidan Andeji ne, gidan su Kwala ne, gidan duk haka ne. Har yanzu muna mu'amala. To wanda muka yi zaman arziki da su, na tashi na ga kakana ma yana mu'amala, direbobinsa wasu a kawunansa, su Tamas, su ba mai baban Sahara, watakila tana nan. Ni ma na baya irin su Cima, mun yi shekara 40 ko fiye muna tare. Kai tare anguwarmu, kai kanina ne. Ga su Mbozi, Alhaji Muhammadu wana ne. Ta kuma shi kenan har kunya nake ji a juya a cewa wai nan indijin wai, wallahi kunya nake ji. Allah. Saboda haka ba wani dalili da ba za mu tsaya mu yi wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu faɗa, mu gudu tare mu tsira tare ba. Bukatar Najeriya ai yanzu mu yi kokuwa mu fita daga irin wannan halin ne.
a samu zaman lafiya, a samu tattalin arziki ya inganta, mu samu walwala, kowa ya samu abin da zai yi, kuma kowa ya samu sauki. Zaman lafiya shi zai kawo waɗannan. Tashin hankali sai da ya wargaza waɗannan. Yanzu ko ba za mu taɓa yadda mu sake shiga cikin wani rudu a wargaza mu ba. Shi ne matsayina. Ni ina tabbatar muku wannan gwamnatin ku ce, gwamnatin da za ta kare lafiyar ku ne. Kar ku ɗauka ko an zo wasu kiristoci ne za a kashe, ko a kiristoci sun zo su kashe musulmai. Munafurcin 'yan siyasa ne, kuma za mu yi maganin su. Za mu yi maganin su. Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma neman shugabanci ko kujerar shugaban ƙasa ne ba ta kai darajar jinin ɗan Najeriya ba ta kai ba, ballantana wani gwamna ko wani sarki ko hakimi ko dagaci. To yanzu rayuwa nawa aka kashe? It's criminal. Ka tare hanyar da gwamnatin tarayya ta yi, mutum ya fito daga Kano, daga Ibadan, daga Lagos, daga ina zai tafi Yola, ya zo kawai a datse shi, bai san hawa bai san sauka ba, a nemi a halaka shi. Kuma hanyar ta gwamnatin tarayya ne, wani uban shege ne ya yi hanyar a fili ne? Waye ba wa tangale da zai ce nasa ne, da zai tare don saboda ba a yi sarkin tangale ba? Saboda haka jami'an tsaro suna shirye da su yi aikinsu, sun yi aikinsu, muna muku godiya, ku ƙara aiki. Amma al'umma ma sai sun taru sun haɗa kansu, kuma ku bi shugabanninku. Ni kuma ƙofar mu tana buɗe da ni da waɗannan mutane na gwamnati. Kowane lokaci in kun ji kiris ku shaida mana, za mu ɗau matakin Allah yadda duk abin da ya kamata a yi don mu sama muku zaman lafiya, don mu samu ku inganta rayuwa, don mu samu harkokinku su ci gaba, wallahi za mu yi. Saboda haka ina ba ku haƙuri, kuma ina kwantar muku da hankali. Kar ku bari wani rudu ya shiga tsakaninmu. Ku kare mutuncinku. Sai kun kare mutuncinku sannan wanda zai mutunta ku. Mu kuma muna tare da ku, za mu kare mutuncin juna. Kuma na tabbata Allah ba zai bari mu cutu ba dukan. Allah kuma ya taimake mu. Wannan shine roƙona, kuma ina fata za ku saurare ni kamar yadda kuka saurare ni yanzu kowane lokaci, kuma ina fata za ku ba da haɗin kai, kuma ina ba ku haƙuri. Wanda ya rasa ɗan uwa ko amini, Allah ya ji kansu, Allah ba da haƙuri. Wanda ya rasa wani kayansa, na faɗi za mu biya diya. Ba za a bari haka ba zan yadda ba, za a biya diya. Saboda ka yi haƙuri kafin a ɗan matakai na duba yadda za a yi mu biya diya. Wanda kuma aka yi masa wani barazana, to ya sani cewa yana da gata, domin gwamnati tana tsaye za ta kare masa mutuncinsa. Kar wani ya zo ya ce zai tarin ku da hankali. Ina muku godiya, Allah ya saka da alkhairi. Madalla. Thank you very much, Your Excellency, Honorable of the State. Thank you for those reassuring words. Thank you, Your Excellency. Next is remarks by the Special Advisor to the Governor on Inter-Community Relations, Mr.